الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون. Wanda suka aiko mana da ta'aziyya mun gode musu, Allah ya saka musu da alheri. Ta'aziyyar namu ne gaba ɗaya da mu da su waɗannan bayin Allah da aka kashe su musulmi ne yan uwanmu gaba ɗaya, yan tijjaniya yan uwan yawancin mu gaba ɗaya, mutanen faida ne yan uwanmu ne yawanci gaba ɗaya. Allah ya ba ku lada, Allah ya saka muku da alheri. Su Allah ya karbi shahadar su, sun yi shahada. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani, ƙasar mu kuma Allah ya gyara ta, Allah ya sa ta samu kyakkyawan jagora, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Mun gode muku. Alhamdulillah. Maulana Shaddai Usman Bauchi. Na'am. Mutum sama da 100 ne. Sama da 100. To mutane sama da 100 da su aiko mana ta'aziyya. Allah ya ba ku lada, Allah ya ba ku lada, Allah ya ba ku lada. Alhamdulillah. Alhamdulillah.